Idan aka yi busa ta ƙarshe, idan sama ta buɗe kamar yadda gilashi ke tarwatsewa, idan ƙasa ta ɓuɓɓugo ababen da ta ɓoye, kowace halitta za ta tashi a gigice a fakon fili, babu komai daga haske sai inuwa. Rana ce da aka jima ana jin labarinta, rana ce da wasu suka kawar da kai daga zuwanta, rana ce da aka yi alkawarin zuwanta kuma ta fita. Mutane ne ke jera sahu-sahu, idanuwansu a buɗe cikin firgici, wasu suna lullube da rahamar Allah, wasu kuma jikinsu na rawa suna jiran sakamakon abin da suka aikata, da tsammanin ko za su samu rahama. Daga nan sai wata gada ta bayyana, siririya ce kamar gashin kai, da kaifi kamar takobi, wato siraɗi. A ƙasan shi wata azaba mara adadi da ke haɗiye waɗanda suka faɗa a ciki. Ba duhu ne kaɗai ba, wuta ce mai tsananin zafi. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, a saman wuta akwai wata gada, siririya kamar gashin kai, da kaifi kamar takobi. Salihan bayi za su wuce ta wurin kamar gudun haske. Wasu za su wuce suna jan gindi, suna fadawa a cikinta a lokacin da suke kokarin ƙetarawa. Ka kaddara tsayuwa a farkon sirabi, kana jin ƙuginsa da ƙararsa a lokacin da iska ke bugawa sosai. Iska mai zafi na dukan fuskarka, ƙaurin hayaƙin wuta na tashi na waɗanda suka fada a cikinta. Sai ka hango ƙofofi guda 7, kowace girmanta iya kallonka. A bayan ƙofofin akwai wata halitta mai razana zuciyar mai kallonta. Mai gadin waɗannan ƙofofi zai bayyana, sunansa Malik, idanunsa kamar hasken tsawa, bai taɓa murmushi ba. Tun ranar da aka halicci wuta, Malik yake tsaye yana gadinta, ba motsi ba sassabci. Mutanen da ke cikinta za su dinga faɗa, ya kai Malik, ka roƙa mana Ubangijinmu ya karɓi rayuwarmu. Zai yi shiru da ɗaya baya jinsu. Ƙofa ta farko za ta buɗe, cikin tartsatsi da ƙugi. Wannan ita ce wutar jahannama. Ƙofa ce ta waɗanda ke kiran kansu musulmai, amma suka shashantar da ibada. Suna sallah cikin ƙiuya, suna ƙarya a cikin lamurransu, suna aikata laifuka a lokacin da suke faɗar ai Allah mai yafiya ne, amma ba su samu damar tuba ba. A lokacin za su fara nadama, harshen wuta yana tashi kamar tozon teku, yana lullube su akan laifukan da suka kasance suna aikatawa. Zaman su a cikin wa'adi ne, amma azabar da suke sha ɗinta kamar na har abada ne. Kofa ta biyu za ta buɗe, ita ake kira lazza, haka take da tafiya